rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce an kwantar da wata mata a asibiti bayan da ta yi yunkurin kashe kanta a ƙaramar hukumar Dutse ta jihar. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Lawan Cisu ne ya tabbatar da hakan ga kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a Dutse. A ranar Juma'a da misalin karfe 10 na dare, 'yan sanda sun samu labarin cewa wata mata a ƙauyen Rungumau, ƙaramar hukumar Dutse, ta yi yunkurin kashe kanta inda ta yi wanka da man fetur sannan ta cinnawa kanta wuta. Daga baya kuma ta rika ihun neman a kawo mata agaji, inda aka ɗauke ta zuwa asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Dutse domin a yi mata magani. Cisu ya ce matar ta yi aika-aikan ne ranar 6 ga watan Agusta shekara ta 2021 bayan ta gano cewa mijinta na shirin sake auren tsohuwar matarsa. Ya ƙara da cewa 'yan sanda bayan samun wannan bayanin sun je wurin da lamarin ya faru, inda suka garzaya da ita zuwa asibitin koyarwar domin kula da ita. A cewarsa, za a gurfanar da matar a kotu da zaran an sallame ta daga asibiti. Tashar Hausa Media 24 TV na alfahari da ku. Kada ku manta ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zaran mun saka bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ƙayatar da ku. Mun gode.